Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanmu da sake kasancewa wannan channel namu na Mai Sarauta TV. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin an ɗora sabbin shirye-shirye a sanar da kai. Sannan kuma idan wannan bidiyo ya burge ka, sai ka danna like. Mun gode. A shirinmu da ya gabata mun kawo muku yadda za a yi minti 40 a kan naira 100 a layin Airtel. Ga wadda ba samu sun gani ba za su iya komawa su gani domin su amfana da shi. Yanzu kuma mun kawo muku yadda za ku yi amfani da layin MTN, kira ba tare da ko sisi ba a layin MTN Nigeria. Wannan garaɓasa tana samuwa ne tare da wasu layuka da aka zaɓaɓɓun nambobi. Wayannan nambobin su ne suka haɗa da 080 3200 ko kuma 080 3201. Duk wanda ya san nambarsa ta fara da wannan to zai yi kira ba tare da an ciri ko sisi ba tare da ya ƙara kowace namba a ƙarshe ba. Saɓanin yadda aka yi a baya na MTN, akan ƙara 99 guda uku ko wasu nambobi makamantansu. To wannan in dai nambobinka sun fara da waɗannan nambobi da muka lissafo muku, to kawai ka ante kira kawai. Da haka muka zo ƙarshen wannan shiri namu na yau. Sai mun sake haɗuwa da ku a shirinmu na gaba. Mun gode.